mu bayani game da gyara muke so ba an yi alƙawarin gyara dila bai gyara komi saboda me yasa ka ci haka saboda gyaran shi ya yi ƙarfin shi to abin ya yi ƙarfi ne to ku nemi alhamman wanda ya kai ko kwalta bai iya yi daga nan zuwa bai iya wannan aikin state government kuma ka ce madila ya taro daga fana ya ce yana son da kishi ya ga gari nawa ne ɗin duk sun kaɗa mai ƙuri'a babu aikin miliyan guda daga fana har zuwa dukushi wannan an kai talakawa ne kawai ke wahala ba tsabarsu suna samun abin da sun kaci kuma ni nan na san su ta inda wanda bai da ƙarfi ma ana ba shi dubu 20 ka taɓa sanin garba dula ga siyasa ka taɓa ganin ne kira ma kun ta magana tambaya ce ba nake ma ga dan midiya yana ɗauka sai wata magana dila zan je da ta wurin magana saboda ni ina bakin cikin a ce mun tono gwaza muna alfahari da ita esko ko shi sun zaɓe amma mun zo mun kada da ciwo ne shi dilan ka ce yau hawan shekara ɗaya da wata 8 zuwa ya taɓa kawo garin mai bada wani mai gwaza to zai ji wanga saƙon na kare an gaba ai ba ina ciyaman na dandi local government na tabbatar da kowane wata an kai aikin miliyan guda ga kowane wadda 12 wallahi ba zai ishe ka bai hana ya yi maka kaza kai kaza haka ja ba mun ta yi kwakwa ba sun ka